lokaci ne za ka wannan wurin kana ganin drinks ina ƙara ba za ka ƙara min ba. To abun da kudin ne babu shi yayi. Ka san baka da kuɗi za ka wannan wurin? Na gaya miki ba kudi. Kin sani ya dadan da an biya mu kudi wata uku yanzu. Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba wallahi tallahi da sake. Bayan ka hana ni aure wanda raina yake so ka ce za ka kawo ni wurin shopping gaskiya ne ban yarda ba. Ka sani mu muna loving juna ne ba irin nasu na kudi din ba. A'a wallahi ni ba zan iya ba kawai shine magana. In ba za ka iya ba ka bani wani. Domin an kawo drink ba nama din ne kina haushi haka. Mana ya za a kawo min kawai drinks in sha. Wanda zai soya nama din ya ce har yanzu ana neman shanu din an yi waya an kai shi kusa da Abuja ma yanzu an kama sai a soya abun sai a kawo. Wannan ai zancen banza ne ana ka taba jin shanu ya bata. Dari ai mai waya yanzu ma an ce an ga shanu din wurin Abuja. Sai dai ki yi hakuri kawai mu loving juna ko mu yi already a bashi an biya mu kudi. Dai gaskiya ba za ka iya ba ka bani wuri shine ko ma. Dala mana mu dinga loving juna mana. Ina loving din ki fa. Ya ba zan iya ba. Dan Allah fa. Wallahi ba zan iya. Wallahi sai kin loving dina. Ina. Ko kina so ko sai kin loving din. Kawai dai in ba za ka iya ba ka ga min cewa ba za ka iya ba. Ina iya mana. Ba za ka iya ba. To yanzu da kina shan shi kadan ne da bai kare ba. To yanzu da na nima kudi ne na jika gari yanzu mun sa kulikuli a cikin muna sha. Amma na ba kama da wanda take shan gari. Ba to sai a koya mana. Ba zai koya ba. Ba zai yi ba gaskiya ba zan iya. Sai kin koya fa ji ba zan yadda ba. Gaskiya ba zan iya. Wallahi sai nima matras zan sa a gaban gidan ku dinga kwana wurin. Bai fika ta mana gadi ba. Zan zo na wurin kuma kima ba zan ke barci da dare ba zan dinga jefa dutse a window naki. Ni dai na ga ma ko in ba za ka iya ba ka bani wuri shine magana. Dala mana ya kina yin magana kamar biki san abun da ana kira abun na me sunan shi din ma kai giya kuri mana sai ina loving din ki fa to ni kuma gaskiya ba a soyayyen dole na gaji ba zan iya ba dan baraka iya da ni na ga miki komai akwai farkon shi wannan kana suka rani mugunta sai ka suka shi kiri saboda yana yiwuwa ka suka faji a cikin rami din da kanka wannan abokina wanda yake suya na na rasa abin da ya so ya bani yaron kudi tuntuni ya bani a nan ina tsiran shi ya zo ya bani kudi ha ni ba yin da sani yau wallahi sai ya bani kudi ha wani abu kenan ne danyarwa moyo sannu danyarwa kina lafiya lafiya kalau sanu yawa sannu daman tun ba yau nake neman ka danyarwa ina ta neman ka ban same ka ba sai yanzu na haɗu da kai yanzu dan Allah abun da dan abokin kai min ya kyauta min kenan abokina ya maka wani abu dan idoma abokin ka ya min walakanci da ban taba zata zai iya min shi ba yayi mugun bata min rai ina so ka ja masa kunne ya rabu da ni ba a soyayyan dole saboda ba zai iya da ni ba ya sai wai ina so ki dole ne ana soyayyan dole ne ka gaya mishi da kunne ni ba na son shi to ina da sai soyayya dole na rabu da saurayin da nake so yanzu kuma ya ce sai na yi soyayya dole ba zai iya da ni ba kawai ya rabu da ni shine magana to da Allah ka ga mu magana da Allah menene kai misi ne ni bai min bane kawai tunda ba zai iya daukan kawaniya na ba kawai ya hakura da ni ba zan iya ba sai ya doka kawaniyan ki ba ba zai iya bai sa ni rabu da masoyin da ni to ba kai ne kike haka ba inda kin zo kin ji sawara ne a wuri no da ba ki haka ba haka ne da kin ji sawara a wuri no sai ga miki wani abu yau kin ga ciki sikato ne kin ga keke da mini ya iya ƙarya sai ba ku dace ba kuma ya iya ƙarya mana don yana so ki na ai ya ga mu ya sai iko ya aure ki ma zai nuna miki kamar yana da kudi in ya aure ki sai ki fara zuwa gidan shi ki fara cin gobsa ni ba zan iya ba yana kallo na yar manyan mutane haka ko zai ne kai ne baba mutum ya gagara sai min komai ba zan iya ba sai ya masa ya rabu da ni shine magana baba mutum ma suna so a wurin ki ma kinki sai wani kato kuma sai so ya ce wai sai yana son mamaki ya sa na rabu da masoyi na yanzu kuma ba zai iya daukan kawainiya na ba gaskiya ka ga mishi ba a soyayyan dole na rabu da shi masoyinki kin bai shi saboda shi ka amma kai ma ya ga miki yana da kudi da ne haka ya faɗa ni amma ba zai iya komai ba to bari in ga miki gaskiya kuku ne fa kuku ne mana yanzu ya kalle ni ya ce da kuku zan yi soyayya amma ya walakanta min rayuwa na wallahi ni ne mai gidansu ya cuce ni ni ne mai gidansu kina ganin haka kaman ban da kudi na da kudi sosai amma ya cuce ni amma ni ne na fara ganin ki na ce ina son ki fa in kin so ni sai in bude miki salon sai baki kudi da yawa wannan mutumin baza kuma wannan lokaci zan sabe ki a gida da yamma jawo gaskiya ni dai ka gaya mishi ya haƙuri kai kuma ban san lokacin da zaka zo ba
Ah, ni na so ya so yo ayi sunya. Na ga na fara gani a ido ki kamar kina so na ko? Gaskiya ba yanzu ba. Ba yanzu ba? Amma zan ga maka lokacin da baka zo. Saka ga mu. Zan ga maka. Ah, baby. Ai ma si ko la da mu eta. Ami la wa. Wa ko ke saka mu. Allawen, awwala alhaji hajiya Allawen, auroka ai sai ban rayu Allawen, kai har da arziki ma Allawen, kai mala sai mu watsa rayuwa Allawen, mutum na aiki a cikin wannan katon flat din ma ba salary ma ba mutum wannan kuwa za mu dafa abinci na ya mun magana kuma kisisi wallahi ba abin da ta mun da mutum na suka rame mutunta sai suka kirimi in ba haka ba sai so ya fadi a cikin rami din kai wa me ke da ni kana magana wa me ke na ga generator ga diesel ga fuel ga engine oil ga ruwa kai amma yau na kai ci mana zan ga ma ga yanzu fa ka kwashe kanka kwace nan ba da kale yanzu ka ka baki ka kamar butorumi mana saka tasi ka zo ka so kai mu magana saka so kai mu magana ne menene na maka ni ka inda da ka kama uta yin fa me ta kai ne kai ba kana gadi bane saka so ka mu magana ba za na wannan aiki na ne wannan aiki ka ba so wahala ba so dan cire kanka ba ni ne aka sa na duba generator ba ni ne aka sa na duba generator ba ka ba me ta kai mu gane ina mun ko ne sai a doki salari na biya kudin generator mana bari in ga maka gaskiya in baka sani ba ni ina so ma ko ne diga gidan nan ne ma in baka sani ba bari in ga ma wuka kai ka sono ka hankali ne ni fa ina ka sono mana a na jinka ka to ka zan kwala maka ne ina so ni ina wasa da kai ne ka so mana a sai ita da farawa ka saka gudu ka so mana akwai mun da na saka ji magana banza magana wanzu Allah san duke si wannan yaron bai karfi a sai na ba shi tsoro wannan sake ne ma wannan na da karfi yana jin tsoro no tun da na so gidan nan ma na jin tsoro wannan mutumin amma da na bude musu ido yanzu ya gudu kai Allah kiyaye bari man duba wuta na kai ka kunu muna Biyar mun shigo Allawen, awwala alhaji hajiya Allawen, auroka ai sai ban rayu Allawen, kai har da arziki ma Allawen yo sai shafi shi a gidan nan sai ke mutum ba ku biya ni salari ba na je na tara da abuna tumatir da atarugu na tuna yana dafa da suna sai ku kuna mu Biyar ban kaso Allawen, ya kyau haka nan abun ya fara wannan mutum na aiki ana ba za a dinga biya shi kudi ba kuma abun na ma ga a sai kuma a siya gas ma a sa a cikin abun nan ba za a siya ba ga shi nan gas din kuma ya zama kamar ko fridge ne ko zai ce cupboard ne ma ba ma sani ba kuma ba za a yi da in doka kudu da shi jin sari ba in a doka yanzu sai a ce wai ni barawo ne ina ma zai kuma na ga aku yawwa wannan miyan da zan dafa yau ina gama dafa miya din shine dai zinga dimba ina testing da shi wannan aku sai ka ci baka yau na ga musu kudi da ana yi maintaining na wannan ciki yayi sama kuma ba za a kara kudi ba za ma biya kadan din ba abun nan sai ina zuwa gama kai kasi na mana bi na rikice domin ba kudi ba komi ba ko stove din ma ko ako kerosene ma ba ma sani ba kuma wannan shege ogana mu din in ya zo ya gama nashi sai wancan wawa mesu nashi dairubawa mesulu ezona ina yi mu wani abun nan sai na bishi zuwa wurin generator nashi din na je na yi mishi
irin ya yana ya abun da ma cikin Chinese film zai yi haka yi mishi haka sai yi mishi wahyu sai yi mishi wannan style wanda na gani a cikin wani film kaya shi ana kira shi Nigeria daga hook sai yi mishi cire mishi hakori duka daga baki shi wawa kawai zoyi kuma wannan ni kada ne zan dinga ci abinci ko ogama na yanzu ni yazo sai ce mai abinci ba domin ba komai a gida sauran kaya abinci na sai na tara shi na boye shi ni kada zan dinga ci abinci a wannan gida ne su tun da ni zan samu riba dole a aiki wanda na yi dole sai ni ma na yi abin da ya kamata ni ma dinga samu riba in ci abinci na matana ta yi mun duka gida in zo nan kuma ba biya ni kudi ba abinci ba komi kuma ba wani riba ni kadai haka a sai a kai wannan baba ciki a hanya a ce wani kudi ne kuma ba komi yanzu na su ba da albasa kasuwa yanzu sai a ce biya kuma ba kudi wallahi ba zai da ba ni ma wallahi sai na yi musu ba da fide